ku. Ku kasa kunne ku ji hukuncin wanda yake yin wasa da sallah. Matsaloli guda 5 da zai fara fuskanta a duniya. Na ɗaya, za a ɗebe albarka a rayuwarsa. Na biyu, za a gusar da kamata mutanen ƙwarai a fuskarsa. Na uku, dukkanin wani aiki da zai aikata Allah ba zai ba shi lada ba. Na hudu, ba za a taɓa ɗaukaka addu'arsa ba zuwa sama. Na biyar, baya ɗaya daga cikin addu'ar salihan bayi. Ukuba uku lokacin mutuwarsa ita ce: na ɗaya, zai mutu matsiyaci. Na biyu, haƙiƙa zai mutu yana jin yunwa. Na uku, zai mutu yana jin kishi. Kuma ko da za a ba shi ruwan tekun duniyan nan, ba zai taɓa masa maganin kishi ba. Ukuba uku a cikin kabarinsa su ne: na ɗaya, za a kuntata masa kabarinsa har sai haƙarƙarinsa ɗaya ya haɗu da ɗayan haƙarƙarin. Na biyu, za a saka masa garwashin wuta a cikin kabarinsa, ya yi ta juyawa a ciki dare da rana. Na uku, za a saka masa wata maciji a cikin kabarinsa mai sunan Shuju'ul Aqra'u. Idanunta na wuta ne, farcenta kuma na baƙin ƙarfe ne. Tsawon farcenta ɗaya, tsawon tafiyan wuni ɗaya ne. Za ta yi wa mamaci magana. Maganarta tamkar tsawa take. Za ta ce masa, Ubangiji na ya umarce ni da na yi ta saranka tun lokacin sallar asuba har azahar, sannan kuma daga sallar azahar har zuwa sallar la'asar, daga kuma sallar la'asar har zuwa sallar magariba, daga sallar magariba har zuwa isha'i, daga sallar isha'i har zuwa safiya. Duk sara ɗaya zai nutse cikin ƙasa ana yi masa azaba, ba zai gushe ba ana yi mai azaba har zuwa tashin alkiyama. Ukuba uku lokacin fitowarsa daga kabarinsa su ne: na ɗaya, za a yi masa hisabi mai tsanani. Na biyu, zai haɗu da fushin Ubangiji. Na uku, zai shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyaye salloli. Dan Allah ku daure ku tura ma 'yan uwanku domin su amfana. Ku sani cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya shirye ta dalilinka, hakika ya fi a baka jajayen raƙuma. Kar ku gaji wajen yi ma addinin ku hidima. Kamar yadda aka tura ma, kai ma ka tura ma wasu su amfana. Wannan tunatarwa ce daga Gudun Duniya TV.